duk wannan hayaniyoyin da ake yi mu yi wa kanmu adalci, mu san cewa addini wannan abin shine nake so wallahi mu yi tarkizi akai. Addini ba abun wasa bane, addini ba ra'ayina bane ko naka, a addini ibada ne, Allah ake wa. Kayi kokari duk abin da zaka yi addini ka tabbata tsakaninka da Allah kake yi, neman yardan Allah kake. To a irin wannan gabar ne ko da an samu kuskure a tare da kai, sai kaga Allah ya yi maka ilhamin shari'a ka dawo kan tafarki mai kyau. Amma a ɗauki addini a mai da yadda 'yan siyasa suke, haka yanzu masu da'awan addini suke, kuma tashin hankali yanzu akan mimbari da sunan ilimi. Yadda ɗan jam'iyyar adawa zai zama kullum abin da zai faɗa akan masu mulki shine laifinsu, aibinsu, idan an faɗi daidai ɗinsu ya ce san bai yadda ba, kullum aibi zai faɗa saboda yana da adawa. Haka shi ma ɗan wata jam'iyyar zai ɓata waccan jam'iyyar, ba jam'iyyar misali da ba ta da daidai ba ta da kuskure, amma kai ka taɓa jin ɗan adawa ya faɗi daidai ɗin jam'iyyar da yake wa adawa, kai ka taɓa ji, sai dai shi mai jam'iyyar ya fito ya faɗi daidai ɗin shi. Haka ne? To wallahi yanzu haka ake nema a mai da addini. Na fahimci kaza, ko malami na ne ya fahimci kaza, dan haka dole wannan abin shi kaɗai ne daidai. Duk abin da ba na malam wane ba, ɓata ne, wuta za a idan an yi. Ina yawan faɗa wannan abin ko mai shi ya sani ko bai sani ba, yana so ya ce malamin shi ya zama annabi, ba malam zalla bane. Ya wannan malamin sufar annabta ce gare shi, domin annabi ne kadai ya zama dole a bi shi. In an saba masa a shiga wuta. Ko man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Nan ma manzon Allah bai ce dakhala an-nar ba. Kadiba annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi yace kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man yaba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljannata. Ai wato wannan din shi kishiyan shi shine wa man asani dakhala an-nar ko sai ce wa man asani faqad aba, saboda ya laddafa wa mutane sallallahu alaihi wasallam, domin akwai gafarar Allah tana nan zagaye da kowa. Manzon Allah kenan wa huwa rasulullah. Amma kai kana nan da malaminka kana ce duk wanda bai bi shi ba bacecce ne, dan bid'a ne, mushriki ne, dan wuta. To wannan malam din naka ya zama annabi kenan. Saboda al'ummar musulmi wallahi mu sani addini ba wasa bane, addini ba ra'ayina bane ko naka, addini ba fahimta ta bace ko taka, ko fahimtar malamina ko fahimtar malaminka. A'a, addini kayan Allah ne ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk malamai sun sani yau ko sayyiduna Abubakar yayi fatawa, ko sayyiduna Umar yayi fatawa, ba malami ɗaya da zai zo ya ce in baka bi fatawan sayyidina Umar wuta zaka ba, babu shi wallahi. In baka bi fatawan sayyidina Abubakar wuta zaka, babu shi. Ijtihadi ne nashi, Allah ya ƙara musu yadda. Tun a cikin sahabbai ma zaka ji wani ya ce ni ban yadda ba. Yana nan ba iyaka. To in dai sayyidina Abubakar zai faɗa, ko sayyidina Umar zai faɗa, ko sayyidina Usman zai faɗa, ko sayyidina Ali zai faɗa, ko sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, ko sayyidina Abdullah ibn Umar, da dukkanin wannan jalalatu kadriyum. Amma a ce bin su ba dole bane. Wani yana da daman ya faɗi ra'ayi sabanin nasu kuma musulunci ya ansa. Ina ya malami na ko malaminka. Da haka al'ummar musulmi, addinin musulunci ba addinin wasa bane. Addinin Allah ne da ake neman yardan Allah da shi, shi ya sanya har yanzu da muke rayuwa. Da dai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne kawai a duniya, ko in ce sufaye in general, wallahi tallahi ba za a samu rikici da kowa ba. Babban shahidi akan haka, ka koma baya shekara 40 ko 50 ka tambayi wanda suna da wayo wancan lokacin. Kafin lokacin da addini gaba ɗaya na hannun sufaye, da ina ake rigima? Ba a san lakurawa ba, ba a san boko haram ba, ba a san banditry ba, duk ba a sani ba. Saboda sufaye neman yardan Allah suke cikin komai, kuma ba su taɓa yarda cewa iya abin da suka fahimta shi kaɗai bane addini. Shi yasa yau ɗan Tijjaniya yana Tijjaniya, baka ɗariƙar Tijjaniya ba zai taɓa nuna maka cewa dole sai ka Tijjaniya ba. Kai akwai ma wanda suna abin saboye, saboda su suna ganin wannan wani abu ne na tsakaninsu da Allah. In ka ga dama ka gane alkhairin zo kai, in baka gane ba suna maka fatan alkhairi. Kai ma hanyar da kake kai sun yarda musulmi ne, kuma zaka sadu da Allah akanta. Da Allah ba haka ce ba, har yau ba a canja ba.
amma ɗayan ɓarayin fa da Allah ku bar ni in ɗan taɓa kaɗan, ba zagi bane ba ranti bane, hakika ce da in ba mu faɗa ba mun zalunci al'umma. Ɗayan ɓarayin da suka zo su kuma babban jarautar da Allah ya musu guda ɗaya, babban jarauta, Allah bai halicce su don su zauna lafiya da kowa ba. Lokacin da suka fara zuwa suka diramma shehannanmu ake ganin kaman ƴan ɗariƙa kadai ake zaga, a lokacin ƴan ɗariƙan ne kawai. Da suka fara yin yawa tun wanda ya ƙyanƙyashe ta bai bar duniya ba sai da aka raba gari da shi da almajiran, aka yi ƴan kifi da ƴan nama. Ba haka bane dan Allah, wani ba san tarihin ba, aka yi Jos aka yi Kaduna, wani baya bin wani sallah har yau. Amma wai dukkan su manhaji ɗaya suke. Aka zo su ɗin ma aka ce Jos ɗin da Kaduna sun yi expire, yanzu akwai salafiyya. Ita ma salafiyan yanzu ta yi expire, yanzu akwai wata madakhila ne, akwai wata sururiya ne, akwai wata digga sunan, har gobe faɗa suke da junansu. Yanzu alhamdulillah akwai wani taro mun je da Dr. Idris, muna zaune sai ake wata magana, ba zan yi bayanin da faɗi sosai ba don kar a gane me nake nufi, ko wani ya ce to ko da ni kake, amma dai abin mahallin shahidi kawai, wani matashi sai tashi dan wancan bangaren ne da hamasa sosai da jin zafi, dole sai an yi regulating wa'azi, dole sai an daina zage-zagen wannan, yadda ake wa'azi da zage-zage ba koyarwar annabi bane, ba sunnar annabi bane. Na raba na cewa Dr. Idris na ce ka san me yake nufi, yanzu baban shi ne ake zagi. Shi ne kawai dalili wallahi, ya manta lokacin da shi nashi baban ya zagi iyayen wasu, ana kabbara. Yanzu ya dawo yaran da ya koya musu zagi suka ce malam mun iya, bari mu gwada akan ka. Wallahi yanzu in suka same shi ta uwa ta uba ba ta inda ba sa shiga uban. Da haka yanzu dan yana ce wai ya kamata a daina zagin kowa akan minbari saboda an fara zagin nashi uban. To yanzu duk maganar da ake yi, zage-zagen da ake yi yanzu da sunan wa'azi, in ka kasa a 100, 70 cikin 100 a wannan zamanin dai junansu sukewa. Shi yasa yanzu akwai wani ko professor ne ko associate professor ne ban sani ba a nan Kano, wani bawan Allah mai zafin aqida da yawa, in yazo yana magana rishin da'ar ahlus sunna wallahi ta yi yawa, kamar zai kuka nace wayyo ka dan ka gani alga ta malam, sai ka mutu da bakin ciki saboda ku kuka yi musu trainer rashin kunya. Saboda haka wannan abin ina nufin ina tuna mana cewa waɗannan mutanen daman Allah bai halicce su dan su zauna lafiya da kowa ba. Kai ni ina zaton mai wannan akidar wallahi da zai duba duk duniya kowa ya mutu sauran shi kadai, to da sai ya duba wani sashen jikin shi yayi fada da ɗayan sashen, saboda musibar da Allah ya dasa a zukatansu. Kai ka yadda addini ya zama matushen shi shine kiyayya, amma akwai ba'isi, shine suna da wani asali da suka wa wata fassara mai zurfi tare da muni, shine alwala'u wal bara. Akan wannan suke gina addini da mu'amala da kowa. Wannan asalin da yadda suka fassara alwala'u wal bara shine asalin wannan cutar da ke zukatansu. Saboda al'ummar musulmi wajibinmu ne mu bar waɗanda suke gina addini akan kiyayya, mu dawo mu yi tare da masu gina addini akan soyayya.